mai girma gwamna ya dawo a fusace, wanda ya dawo daga addini, daga kasar addini Saudi Arabia, ɗauka ake daga saukarsa zai zo ya ci gaba da yi wa addini hidima saboda ya samu nutsuwa na ziyara da ikai wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma abin takaici daga dawowar gwamnatin TikTok sai gashi sun fito da kalamai waɗanda suke nuna cewa abin da hukumar hisba take yi ba daidai bane ba. A jihar Kano an samu gurin da mace ta ce za ta auri wata mace, Daurawa ya sa an kama ta an kuma kai ta kotu an mata hukunci. A jihar Kano an samu mutanen da suke ɗaukar yara ƙanana masu talla suke zuwa suke musu ciki, wannan a yanzu din nan a bayanin da shi shugaban hukumar hisba yayi cewa an samu wasu yara 'yan talla waɗanda wasu mutane masu ƙumbar susa a jihar Kano suke ɗaukar irin waɗannan yaran suke zuwa suke lalata su. Wannan abu ne wannan abin kaico ne da gwamnati ta yi, kuma shine mataki na daidai da shi Alshek Ibrahim Daura ya ɗauka. Ni dai ɗan kwankwasiya ne, kuma tun shekarar 1999 nake kwankwasiya har yau ban taɓa rawa a kwankwasiya ba, kuma ni masoyin duk wani tsari ne na kwankwasiya. Amma magana ta gaskiya a karan kaina, a ra'ayina na ni ban ji daɗin saukar da, amma na so a ce mai girma gwamna fasinali ya same shi ya yi mai magana cewa ya kamata hisba ta daina wannan nau'i na operation na kama mutane duka da sauransu. Ita wacce yarinyar ita ce tasu, su kuma ba nasu bane ba, to ba wani mataki dai da zai ɗauka in ba wannan matakin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau Juma'a, kamar kullum, sunana Comrade Muhammad Kalki Karaye. Mun tashi cikin firgici da ɗimuwa a jihar Kano ganin matakin da shi shugaban hukumar hisba na jihar Kano Alshek Malam Aminu Ibrahim Daura ya ɗauka na saukarsa daga kan wannan mukami. Gaskiyar magana, duk mutumin da yake a jihar Kano, musamman wanda yake da 'ya'ya ko 'yan uwa ko 'ya'yan ƙanne, ba zai so wannan abin da ya faru ba, domin Malam Ibrahim Daurawa mutum ne da ya sadaukar da rayuwarsa akan al'ummar jihar Kano, musamman tarbiyyantar da 'ya'ya mata a jihar Kano. Malam Ibrahim Daurawa a cikin wata 8 ko 9 da ya zama kwamandan, da ya koma kujerar kwamandan hisba na jihar Kano, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata, ko da Daurawa me yayi, gwamnati bai kamata ta yi masa wancan abin da ta yi masa a yammacin jiya ba. Daurawa a jihar Kano an samu 'yan daudin da suke sha'awar auren jinsi wanda suka shirya wani taro. Malam Ibrahim Daura ya ji ya wargaza wannan taron. A jihar Kano an samu gurin da mace ta ce za ta auri wata mace, Daurawa ya sa an kama ta an kuma kai ta kotu an mata hukunci. A jihar Kano an samu mutanen da suke ɗaukar yara ƙanana masu talla suke zuwa suke musu ciki, wannan a yanzu din nan a bayanin da shi shugaban hukumar hisba yayi cewa an samu wasu yara 'yan talla waɗanda wasu mutane masu ƙumbar susa a jihar Kano suke ɗauka irin waɗannan yaran suke zuwa suke lalata su. Wannan abu ne wannan abin kaico ne da gwamnati ta yi, kuma shine mataki na daidai da shi Alshek Ibrahim Daura ya ɗauka. Amma dai gaskiyar magana, mu al'ummar jihar Kano ba mu ji daɗi ba, mun tashi cikin firgici, amma dai muna masa addu'a Allah ubangiji ya sa hakan ya zama masa alkhairi. Ni dai ɗan kwankwasiya ne, kuma tun shekarar 1999 nake kwankwasiya har yau ban taɓa rawa a kwankwasiya ba, kuma ni masoyin duk wani tsari ne na kwankwasiya. Amma magana ta gaskiya a karan kaina, a ra'ayina na ni ban ji daɗin saukar Daurawa akan kujerarsa ba. Na so ya ci gaba da gabatar da ayyukan alkhairi na kawo gyara da yake a jihar Kano. Dukkaninmu masu iyali ne, duk wani abu da zai lalata tarbiyyar 'ya'yanmu ba ma son sa, kuma mu ma a shirye muke mu ba da gudunmawa wajen ganin an dakatar da dukkanin wani abu da yake barazana ga tarbiyyar 'ya'yanmu. To amma ita rayuwa komai muƙaddari ne daga Allah. Allah tun can asali ya riga ya ƙadarta cewa Daurawa ba zai yi tsawon kwana ba a wannan kujerar. Shi ya sa ma mai afkuwa ta afku, har ma yau aka kawo silar da ya bar wannan kujera. Amma na so a ce mai girma gwamna fasinali ya same shi ya yi mai magana cewa ya kamata hisba ta daina wannan nau'i na operation na kama mutane duka da sauransu,
kuma a kawo masana waɗanda suka san yanayin tsaro da lauyoyi su koyar da su ba su orientation akan hanyoyin da ya kamata su bi wajen kawo gyara a harkar operation da suke yi. To, alhamdulillahi a gaskiya ina cikin farin ciki kwarai da gaske domin malamin da na sani Malam Aminu Ibrahim Daura babban malaminmu kuma wanda ya jagorance mu lokacin da muka yi hisba independent tun lokacin gwamnatin kwankwaso ta 99. Muna cikin waɗanda muka ringa kalubalantar gwamnati cewa lallai sai an yi shari'ar musulunci kuma ya zama shine kwamandan wannan tafiya ta hisba independent. To na yi kira ranar juma'a da ta gabata cewa ya sauka daga wannan kujera domin ya tsara mutuncinsa saboda addini da aka san shi da shi, kuma wannan gwamnati ta tiktok ba gwamnati ce da take da awar kare mutuncin addini ba, domin abubuwan da ta tunkaro mun fahimci cewa ba ta da tare da hukumar hisba kuma za ta ci gaba da kwayewa hisba zani saboda ta fi fifita waɗannan 'yan tiktok ɗin akan su hukumar hisba. To cikin ikon Allah mai girma gwamna ya dawo a fusace, wanda ya dawo daga addini daga kasar addini Saudi Arabia ɗauka ake daga saukarsa zai zo ya ci gaba da yi wa addini hidima saboda ya samu nutsuwa na ziyara da ikai wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma abin takaici daga dawowar gwamnatin tiktok sai gashi sun fito da kalamai waɗanda suke nuna cewa abin da hukumar hisba take yi ba daidai bane ba. Mu kuma a sanin mu da addini da sanin mu da tarbiyya abin da hisba take yi akan daidai take, domin su ma yaran da suke yin abin da suke yi idan an ce ana hukunta su kamar dabbobi ai ɗabi'ar dabbancin suke yi. Kuma kamar yadda likita za ka je da matarka kana kallo zai yi abin da yake idan ba don lema mata lafiya ba sai a yaƙi, to lalura ta sa don a sama mata lafiya. To haka ɗan hisba ma lalura ce ta sa yake ɗaukan mace ijefa a mota ko i ɗauki saurayi ijefa a mota ko i daki kafarsa da gora kamar yadda suke faɗa ɗin don a gyara masa zuciya. So da idan ba da wannan hanyar ba shi kaɗai ne yaran da suke iya ji, domin ba na mantawa dukkanin wannan tsarin da ake ɗauka tsari ne wanda idan ka kwayewa hisba baya to kana cin dunduniya addini ne. Da haka muna yaba Sheikh Aminu Ibrahim Daura kuma muna kira ga dukkanin mutanen da suke da kishin addini da su juya wa gwamnatin tiktok baya, domin ba ruwanta da magana addini ba kuma tarbiyyar 'ya'yanmu cike so a gyara ba, sun fi son a ci gaba da irin wannan watsewar. Wannan abin ba daidai ba ne ba daidai ba ne a bar hukuma ta aikinta ka'in da na'in a hukumance. Amma ba wani mataki da Malam Aminu Ibrahim Daurawa zai ɗauka in ba haka ba, saboda an nuna musu ba su isa ba. Ita wacce yarinyar ita ce tasu, su kuma ba nasu ba ne ba. To ba wani mataki dai da zai ɗauka in ba wannan matakin ba, sai dai Allah ya kiyaye gaba. A matsayina ɗaya daga cikin ɗan jam'iyyar APC kuma mai magana Aliyu Muhammad Umar wanda aka fi sani da Alfage. DCL Hausa.